sauti daga areoblog.com da wani musu zai zauna da zama abokina ni fa bidin wata ce yar farala take min alfarma abokina ni kuma ni kuma na ba bidin wata sani o da am in wane a cikin wakar da muka yi wa taken bidin wata ga aboki Allah ka nufa wannan aikin ne mana saki ni ba ne musu na san zaki I'm waiting.